zamani tauraro. Kuma tauraronmu na yau gwani ne wanda yake cewa mai babban murya, mai zakin murya, wato Ali Jita. Shi fim ni ina kallon fim, ma'abocin kallon fim ne, ni fim yana burge ni sosai. So ina sa a kan kenan ina kallon fim, yawanci abin da ya sa ni daina kallon Indian films kenan. Ina zama su wannan into the film kuma sai a tafi waka sai na ga ni ina ɗaukar fim kamar gaske ne. Yawanci ko ina kallon fim. Kalli yadda manya-manyan jaruman masana'antar Kannywood suke muku fidar kansu da kansu a cikin shirin zamani tauraro. Sai rika zuwa muku a tashar Dadin Kowa a kowace ranar Juma'a da karfe 7 na yamma, da kuma tashar Farin Wata a kowace ranar Asabar da karfe 11 na safe, a kuma maimaita shi a ranar Lahadi da karfe 11 na safe.